أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci. Wannan shine darasin na 8 kamar yadda muka saba kawo muku wannan course. Yau za mu shiga ko kuma in ce za mu ci gaba akan marketing and advertising design karkashin wannan types na graphic design. Yau za mu koyi bana da kuma yadda ake yin billboard insha Allah. Idan ka shiga cikin Pixlr ɗinka kamar haka, dama na ga muku kowane design ne a matsayin ka na beginner. In kana so zaka design sai ka yi adin din design ɗinka cikin inda zaka yi design din. Yanzu idan kuma baka san size na wannan design din ba, zaka taɓa wajen background da ake sa background, sai ka taɓa wajen da aka sa from gallery, sai ka ɗauko wannan design din da zaka yi, poster ne ko bana kowanne kala ne. Idan ka ɗauko shi a matsayin background to zai seta maka size din. Yanzu bara mu ɗauko ku gani. Yanzu gashi nan za mu ɗauko bana design, za ku ga size din ya canza. Kun gani size din ya ce koma. To yanzu tun da wannan zamu bara mu taɓa wajen da aka sa transparency a nan sama, size din kun gani ya tsaya. Saura background din za mu je mu ɗauko. Yanzu kafin mu je mu ɗauko background mu sa, sai mu taɓa mu ɗauko wannan bana da za mu zana domin mu kwafe ta, saboda me muna koyo ne a matsayin mu na beginner. Sai ka taɓa, idan ka taɓa gashi nan ka ɗauko. To yanzu za mu ɗauko background da za mu kwafa. To yanzu ga background ɗin nan, bara mu je wajen color a nan wajen background ɗin, tunda ba mu fita ba. Sai mu taɓa wannan background ɗin, sai mu dawo da shi wajen mu dawo da shi wajen gradient, sai mu danna plus, sai mu gyara wannan ɗin ya koma haka. Gashi nan a nan gefen hagu za ku gani gashi nan yanayin yacce duk kake son kalolinka su kasance gashi nan, amma mu za mu sa wannan ne. Idan ka zo wajen bangon daman nan, wajen da daga nan wajen girin din nan, to sai ka taba shi, sai ka taba wannan jerin layukan plus minus din nan da sauransu, sai ka taba na kasa wato shine color, sai ka taba wajen dan gulab din nan na sama. To gashi nan wannan shine background din da za mu sa a nan bangaren. Ok, za mu sa shi daga can ne, bara mu dawo da wannan nan, shi mu kai can, bara mu dawo da shi nan, shi na nan bangaren ga wanda za mu sa nan. Za mu sa wannan kalan ne, ba mai haske sosai ba, za mu sata gashi nan, sai ka danna ok. Gashi nan ka sa background ɗinka, sai ka je kuma ka ɗauko shape. Idan ka ɗauko shape sai ka seta shape ɗinka, bara mu sa mai kala irin kalar jikin nan, sai ka seta shi ka dawo wajen da ake setawa, ka kai shi karshe, sannan ka seta shi a tsakiya. Sai ka ɗauko wani shape ɗin, bara mu dawo da wannan ɗin musamman. Sai ka ɗauko wani shape ɗin, ka sake yankewa ya cire wannan ɗin nan, ka ɗauko cycle, sai ka taɓa nan wajen domin ka canza shape ɗin ya koma cycle, ka seta. Sai ka danna ok. Idan ka danna ok, sai ka dawo nan ka seta ya kasance a tsakiya, sai ka dan daɗa matso da shi yacce zai yanke bakin, sai ka danna layer ɗin nan sama domin ka haɗe shape ɗin da wannan, sai ka danna ka haɗe su kamar yadda muka yi nuna a baya da ake haɗewa. To idan ka haɗe su, sai ka dawo daga wajen da aka sa eraser kalo, kai eraser ɗin wannan farin, kun gani shikenan ya tafi. Sai ka danna ok, za ka yi copy ɗinsa, sai ka danna wajen da aka sa copy daga nan sama. Idan ka danna wajen da aka sa copy, sai ka dan motso da shi daga dan gaba, sai ka danna ok, ka canza mai kala irin kalar da take jikin ina za mu samu kalai.
ok ga nan kada ce bara dai musa wannan muga sai ka danna ok ka dawo da shi kasan wancan ka daɗa matso da shi gaba yacce zai fito gashi nan sai ka je ka ɗauko wannan ɗinka idan ka ɗauko ka seta wanda muka yi amfani da su a bana idan ka ɗauko su sai ka zo ka seta su ana gashi nan bara mu juya su koma haka sai ka dawo ka duba bana ka to yanzu me ya rage za mu rubuta IAA funds da sauran abubuwa yanzu dama already muna da su da muka yi amfani da su a wannan a postan mu da muka yi a baya ba za mu ɗaɗɗako su kawai mu sasseta daga nan bara mu ɗaɗɗauko su mu seta gashi nan shi wannan kun ga fari ne bara mu sa mai kalar fari a nan idan ka sa kalar fari gashi nan bara mu ɗan ƙara mai girma sai ka zo nan ma ka kara mai girma sai kuma wannan idan ka zo sai ka yi amfani da wannan position domin ka sasseta su za ka je nan za ka iya samun stroke na fari gashi nan kamar yadda aka sa a nan sai wannan ma gashi nan daga nan sai ka ɗauko ka rubuta quality and affordable gashi nan shi ma muna da shi wanda muka yi a Foster na jiya bara mu sa mai wannan background kamar bara mu sa mai background gashi nan wajen da aka sa T din nan gashi nan za ka iya ƙara background ɗin faɗi gashi nan sai ka taɓa wajen radius sai ka mai da shi kalar fari rubutu background ɗin kalar mai turuwa ce bara mu gyara background ɗin gashi nan ka ɗauko ka sa kayanka ya yi faɗi da yawa background ɗin tough sai ka ɗauko product gashi nan kamar yadda yake a jiki ka zo shi ma ka seta shi sai kuma ka ɗauko product ɗin shi kuma ka sa shi tsakiya kuma gashi nan shi bara mu cire mai background ɗin sai a je a mai da kalo din shi ta koma blue daga nan sai a sa mai stroke a canza mai font bari mu ga wannan
sai stroke. Ok, font ɗin ashe ga wanda yake jiki. Kana yi sa wannan sai kuma wajen contact ɗin nan da kuma location, shi ma wanda muka yi amfani da shi a can za mu yi amfani da shi a nan. Gashi nan sai ka zo duk dai ka seta su. Sai ka zo nan kas wannan rubutun bara mu dan wara shi ya dan cuccuɗe. Gashi nan based on latest. Kana yin haka ka gama bana ka, sai dai ka danna wajen save. Idan za ka yi save ka yi amfani da png a nan sama, format kenan, sai dimension ka yi amfani da ultra saboda zai fi quality sosai. Sai ka taba wajen background, ka je ka taba wajen from image, ka nemo billboard ɗinka da za ka yi amfani da shi, sai ka ɗora bana ka a jiki kai seta ta. Yanzu ba za mu shiga nan mu nemo billboard. Ga wani billboard nan a bakin hanya, sai mu ɗauko shi, sai ka danna ok. Gashi nan sai bayan kana ɗauko billboard ɗinka sai ka taɓa wajen ɗauko image, ka ɗauko wannan bana taka da kai. Idan ka ɗauko ta da kai 7 sai ka ɗora ta, sai ka zo nan ka seta. Sai ka zo nan ka seta. Sannan da akwai gurin da idan ma bai yi daidai sosai ba za ka taɓa domin ka seta, sai ka taɓa wajen nan na sama domin ka yi zooming na gurin ka seta shi sosai. Sai ka taɓa haka ka tsaye da shi, sai ka zo nan nan bangon kun ga ya situ, sai ka zo nan kusurwa ita ma sai ka taɓa, sai ka zo ɗaya kusurwa ita ma ga ne ta situ take, wannan ma ta situ, sai ka rage shi ya dawo normal yadda yake, ka taɓa sai ka danna ok. Sai ka taɓa nan ka danna ok. Gashi nan billboard ɗinka sai ka yi saving, ya gama. Za ka iya ɗauko wani kalar billboard ɗin ka yi amfani da shi. Gashi nan shi wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai mun sake haɗuwa a cikin darasi na gaba. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Sannan kada a manta da like da share da comment, sai a yi mana subscribing na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi a baya da sauran karatuttuka. Address ɗin website ɗinmu shine iaaTechHub.name.ng. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bisala.